Jama'a salamu alaikum. Ni ne Evangelist Fulani. Sakon da kuka bani na littattafai masu sarki na riga na isar da su. Ina ce maku na gode. Na yi godiya sosai, kuma mutanen da na ba su na karɓar littattafai saboda su na riga na isar da su. Ubangiji Allah ya bishe mu, ya kasance tare da mu. Ba wai sai su muka yi ba, mun mika masu littattafai su kai sai. Ubangiji Allah ya ci gaba da karfafa ku, ya ci gaba da jagorance ku saboda bisharansa. Saboda haka muna kara shi muku mun gode. Allah ya sa maku albarka a cikin sunan Yesu Almasihu. Thank you. To saboda haka da abokanayena da muka zo tare da su, da ko'ina muna ce mun gode. Mun kammala aikin lafiya, mun kammala shi cikin godiyar lafiya. Ku kuma da kuka ba da shi, Ubangiji ya albarkace ku, Ubangiji ya bishe ku, irin Ubangiji ya kara arziki, ya kara walwala, ya kara dukkan bukatu abinda kuke ci a cikin sunan Yesu. Kuma wanda su suka karba, addu'a na shine bari Allah ya sa su yi amfani da shi. Wannan ba mu yi shi domin yabo ba, mu yi shi ne domin mu shaida maku aikin da kuka tura mu, mu riga mun aiwatar da shi, mun kammala shi. Ubangiji Allah ya kasance tare da mu a cikin sunan Yesu Almasihu. Wato babu abin da zan iya ce maku sai dai godiya. Saboda haka Allah ya ci gaba da kasancewa tare da ku. A nan muka gama cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Sarki.